Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sallama irin ta addinin musulunci a gare ku masu sauraro maza da mata. Ina so ne amfani da wannan dama domin tallata muku wani shahararren album mai suna Baiwa daga Allah wanda ya kunshi nishadantar da ku fadakarwa tare da wa'azantarwa. Usmane na ku Aisha mai goma soyayya a gona. Usman Aisha mai ni ne na kudin nan SL Rabi'u ga amona. SL Rabi'u ya banka za ka ciro waya mu sarki ban mu saba. Nuhu M sarki dani da masoya ni yasa ka ba za mu rabe ba. Ishaq A Ibrahim yawan zika kai sai dan magori hakan muku tirhin na gano. Tare da Muktar MK Baiwa daga Allah yana nan tafe zuwa gare ku. Kada ki bari, kada ka bari a ba ku labari. Ka nema, ki nema domin nishadantarwa wa azantarwa tare da fadakarwa. Baiwa daga Allah yan uwa, wa kasana ta zama guri na.